Ramadan, Ramadan Karim, Ramadan, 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 watan azumi Ramadan, Ramadan, Ramadan Karim, Ramadan, Ramadan, Ramadan Karim, Ramadan, Ramadan, Ramadan Karim, Ramadan, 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 watan azumi Ramadan, Ramadan, Ramadan Karim. Ya Rabbu sarki mai ikon dukkanin zamani na ɗauko aiki. Allah sani in haitsa ni sace yi sauki na gare samsam babu rudani, sannan kayo salati ga shugaban duka zamani wanda shi ya zo da sallah duk mai yanta yayi imani, ya zo da zakka da hajji har azumi Ramadan Karim. Ramadan welcome to Ramadan, Ramadan, Ramadan watan azumi, ta yin aikin lada cikin Ramadan cikin watan azumi. Ku je aiki na shedan mu dauce da bin mu dinga yin lazumi, mu je tafsir mu ji zantukan Allahu mu daina yin segumi, mu yi sadaka mu kyautata wa makwabta mu haye kadami, mu ba mu bukata albarkar watan Ramadan Karim. Ramadan, Ramadan, Ramadan Karim, Ramadan, Ramadan, Ramadan Karim, Ramadan, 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 watan azumi Ramadan, Ramadan, Ramadan Karim. Masallaci mai sallah akan lokaci, kusan mai azumi ba a shogun sallah ya bar lokaci, sai mu yi karatun alkur'ani jama'ar mu nai sokaci, idan da hali mu yi kayan mu da baki jama'a su ci, aiki na lada Allah na ninninka shi nai tabbaci, an daure shi dalo sai mu yi zikiri Ramadan Karim. Karbi dukannin ibadunmu, ya Allah sarki ya fi dukkan zunubanmu, ya Allah sarki biya dukkan bukatunmu, ya Allah sarki sa albarka cikin lamarinmu, Allahumma takabbal siyamana ya Allah, Allahumma takabbal siyamana Ramadan Karim, Ramadan, Ramadan, Ramadan Karim, Ramadan, Ramadan, Ramadan Karim, Ramadan, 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 watan azumi Ramadan, Ramadan, Ramadan Karim, Ramadan, Ramadan, Ramadan Karim, Ramadan, Ramadan, Ramadan Karim, Ramadan, Ramadan.